ya ku ƴan uwa musulmi yau ce ranar idi ranar farin ciki annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce masu azumi suna da farin ciki guda biyu lokacin da za su bude baki na kowane azumi da kuma bude baki na yau san da aka kammala azumi sannan babban farin ciki shine san da za a hadu da Allah a ga kyakkyawan aiki Allah ya sa mu dace ya ku bayin Allah ku duba yadda kwanaki suke saurin shudewa Allah yana juya dare da yini lalle wannan abin lura ne ga masu hankali ya kai wanda kai ban kwana da watan Ramadan kai ban kwana da watan Ramadan to ka tuna duniyar ma gaba daya zaka yi ban kwana da ita me ka gabatar wanda zaka hadu da Allah da shi shin ka shirya haduwa da Allah lalle duk wanda ya shirya tafiya yana yin guzuri shin kai guzuri na tafiyar lahira abun mamaki ga wanda zai yi tafiya daga nan zuwa Katsina ko Kano ya shirya amma zai yi tafiya mai nisa wanda ba a dawowa amma bai shirya ba Allah ya tsare mu Umar dan Abdul Aziz Allah ya kara masa yarda wata rana ya jagoranci mutane sallar Idi bayan an gama sallah sai ya shiga makabarta ya je wajen mutane wanda ya sani a wato a kaburburan su yace ma sauran jama'a ku saurara ya isa ya kalli wa'annan kaburbura yace yake mutuwa me kika yi ma masoyan mu yana tambayar wanda suke cikin kabarin su ma me ya faru babu wanda ya ansa masa wanda yasa Umar dan Abdul Aziz yake cewa naje kaburbura nayi kira ina wadansu manya ina wa'inda ake ganin kaskantattu ne ina wanda ake ganin basu isa ba ina wa'inda ake ganin su ne isassu masu alfahari gashi yau kowa daidai yake da kowa babu wanda ya isa ya amsa min kira na kowa ya mutu kuma kowa labarin shi ya gushe ya ku ƴan uwa ku sani cewa ayyukan mu ne kadai za su bambanta mu amma lokacin mutuwa kowa daidai yake da kowa Allah ya samu gama lafiya Umar dan Abdul Aziz da ya ga haka da ma mutuwa ce kadai to da abin da sauki matsalar shine kamar yadda wani malami yake cewa da ma idan mun mutu za a kyale mu sai dai da mutuwar ta zama sauki da kuma hutu ga dukkanin rayayye sai dai in mun mutu za a tayar da mu kuma za a tambaye mu komi daya bayan daya ya ku ƴan uwa masu daraja Abdullahi dan Mas'ud yana cewa bai taba yin nadama ba fiye da nadamar da za a ce rana ta fadi lokacin mutuwarsa ya kusa amma bai ƙara aiki na alheri ko guda ɗaya ba ya kai bawon Allah Ramadan ta wuce kai kokari kai sadakoki masu dimbin yawa to ka sani sadaka tana da amfani tana kade bala'ai a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce sadaka da ake yi a boye tana kashe fushin Allah duk wanda yake yawaita sadaka a boye to zai samu sauki Allah ba zai yi fushi da shi ba Allah ya karba mana sadakokin mu ku kiyaye abinda kuka saba da shi a cikin watan Ramadan na yin sallah a cikin jami'i da kuma halartar wuraren karatuttuka da yin mu'amala da mutane da kyakkyawan mu'amala ku rika yin hakuri da jama'a ku rika sadar da zumunta ku rika ciyar da abinci ku rika gaisuwa a tsakanin ku ya zama akwai girmamawa da mutuntawa duk abin da yake yi ma Allah da'a ne ku tsayu a kansa kuma ku sani annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a irin wannan ranar ya fifita zuwa sallan juma'a akan a zauna gida domin ya zo a cikin hadisi manzon Allah ya ce yau idi biyu ya hadu ga idi na karamar sallah ga idi na juma'a sai ya ce wanda ya so idi wannan ya isar masa amma sai manzon Allah ya ce mu kam sai mun tafi juma'a inda manzon Allah ya tafi nan ya kamata mu tafi dan haka mu tafi juma'a shi yafi kada mu yi kasa a guiwa ya ku jama'a Allah ya karba mana wa'azi wato azumin da muka yi Allah ya gafarta mana kurakuran mu kuma kada Allah ya sa azumin da muka yi ya zama raban mu kawai yunwa ce da kishiruwa marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya mamatan mu Allah ya ji kansu Allah ya yarda da mu Allah ya shigar da mu aljanna Allah ya yalwata mana arzikin mu Allah ya albarka ga ƴaƴan mu Allah ya dawwa mana da zaman lafiya da kuma aminci masha Allah
sannan akwai kidaya nan tafe wanda za a kidanye al'umma mun samu matsala a wannan gari saboda an samu karancin jama'a ga mu da yawa amma mu ne kadan dan haka ana kira ga dukkanin al'umma idan an zo kidayen nan a bada hadin kai kowa a kirga shi sannan duk wanda aka dauke shi aikin kidaya ya ji tsoron Allah kada ya raganta kada ya yi abinda bai kamata ba kada ya cutar da al'ummar sa duk in ka cutar da mutun daya sai kaga sakamako dan haka kai abinda zaka taimaki al'umma Allah ya sanya haka ya zama alkhairi gare mu Allah ya sa mu gama lafiya to akwai janaza da za a yi na mutun biyu kuma dukkan su maza ne janaza sallar janaza